Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan video namu mai albarka kuma wannan take ta mai albarka. Ayo insha Allah bidan mu zai bayani ne akan yadda zaka mai da comment kuma ka ya zama guda biyu. So mutane da mu sai mamakin cewa ya ne zan mai da wata kuma ya zama guda biyu. Ma'ana abin da ke nufi a nan shine yadda zaka mai da application din kan wayanka ko wanda zai zama biyu. Tunda stokaji din wayanka, stokaji memory ɗinka zai jawo kala biyu. So idan ka mai da stokaji gidan memory ɗinka kala biyu, ma'ana za ka samu damar ajiye abubuwa a cikin wannan memory guda wanda ka mai da shi na biyu. Na farko kuma yana matsayin shi na farko. Amma da farko ana buƙatar ka mallaki wannan application mai suna Island wannan. Bayan ka mallaki wannan application sai ka danna shi. Samu aje shi a description na wannan video mai bukata sai je dauka. Sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi zai nuna maka abubuwan da kake kan wayanka ga sunan. So zai tambaye ka wannan application kake so kamar da biyu, kamar da guda biyu. Misali bari na dauka na mai da Instagram guda biyu. So zan ga alamar settings, zan ga alamar plus da settings. Sai na danna sai na alamar wannan plus din. Sai na jira zai sake install. Ma'ana zai sake hawa na biyu kuma akan wayanka. Suka ni install. Suka jira. Suka jira shi kada wannan install. Ba kada wannan install. Idan har application din ya hau zaga alamar photo ya hau akan foto na alamar wani suck buck ganin sama ya hau. Sai ka jira shi. Zai ɗan ɗauki lokaci yana install. So ganin zai hau akan waya. Sai mun na kompin. Sai mu dawo baya. Ba mun da ba kun ga mun samu Instagram kuma idan mun shigo a hanya bai mun sacin din Instagram a wannan gurin. Kun ga mun da Instagram guda biyu. Duk wanda kan buɗa kuma za ta yi mun aiki wanda za ta tambaye mu login din sabon account idan mun danna ta. Wannan kuma ta dan a matsayin ta na account din ta na farko. Shi kuma memory card na riga na yi na mai da shi so biyu. So zai amfani da browser ne na kan browsing na kan wayanka. Idan kana so sai ka sako da abubuwa a cikin sa su shigo ta kan wannan memory din na wayanka. Ma'ana memory wayanka ya ƙara yawa. Kun gani yanzu memory kan wayana yana da fotuna wannan gurin. Kun kawo fotuna, iya fotuna nake da ku a wannan gurin. Babu komai a ciki. Wancan kuma memory guda na asali. Sa ku gani. Wannan memory guda kun gani sun zama guda biyu. Wannan na asalin za ku gan shi cike yake da bidiyoyi da hotuna da waƙoƙi. Ok, yanzu mun mallaki memory guda biyu. So yanda za mu saka abubuwa a cikin shi za mu sake kuma cikin wannan application ɗin Islander sai mu danna shi. Ba mun danna shi sai mu zo mu nemo Google Chrome kamar haka. So ni Google Chrome ina na riga na maida ita ma biyu kamar yadda na maida memory ɗin kan waya na biyu. Idan zan zo cikin Google Chrome ne satin kamar haka na nemo ta kamar haka. Kun ga Google Chrome bi ke garin sai danna ta kamar haka. Bayan na danna sai in shira. Sai in zo in satin ɗin wani abu kamar haka. Misali bari in satin ɗin satin ɗin wani foto. Kuma ni sashen internal ɗina biniya tech. Ok, sai mu jira. Ba mun ƙara jira za mu samu fotuna. Bari mu ɗauko wani foto daga cikin fotuna muke ɗorawa a Facebook. Sai mu danna shi kamar haka. Sai mu download ɗin shi. Sai mu jira ganin ya download. So yanzu ya download da ya buɗe
sai mu ji cikin wancan memory namu wanda muka maida so bi card memory na kan waya stokage ma'ana sai mu yi session in stokage din waya kamar haka well sai mu danna shi ba mun danna za mu escape ko tun ba shigo gashi a nan ne so kun ga inda ake hada wanda ake raba memory ya zamto shi abi kuma ya amfani akan waya ba tare ka sha wahala ko kuma ka sa wani memory card ba ka sa problem din cewa ba ka stokage ko wani abu wannan hanyar ita zaka bi domin ka samu memory kyauta akan wayanka nagode mu hadi a cikin bidiyon mu na gaba